banza. Aya ga tani na tantan shi ke watsa shiri. Shani maza. Bawan Allah daga masu matsa maka sun jire. Kun ji maza. Kaka mai mana taron nan yayi kuri. Shani maza. Sabiya ka sani in kai jangwala gwada ne muna da kula. Sun raina gaja. Ikon Allah gagar maye mai tsafi. Yawa kai ke aiki da ka zo mun rufe littafi. Ku buɗe kunne ina magana kurfi. Zani na riki soja maza shi ke maganin yan banza. Gashi gaja ya ɗaura gaja tam. Janirin ba kowa yanzu zai zauna. Ka shige fale ga zabiya nan na rana.